domin samun isowar sababbin ayyukanmu a kan kare sai ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ka manta ka danna like kai har ma da yin download da kuma yin sharing zuwa ga abokan arziki don su amfana. Suwitina, ki taimaka ki ceci ruhina, ki sani cewa zuciyata wata masarauta ce ta musamman mai cikar ado da kwalliya da aka tanade ta tsawon lokaci domin ke kadai kike da ikon yin mulki a cikinta. Dukkan sassan jikinta a cike take da ƙaiƙayin soyayyarki, ƙaunarki game da begenki. Soyayyarki alawar zuciyata ce, kwana take ta wuni tana tsotsanta babu gajiyawa. Soyayyarki ga zuciyata wata fitila ce mai haske da ke haska mini cikin zuciyata yayin da duhun rashin kasancewa da ke ya riske ta. Ni mai haƙuri ne akan komai na rayuwa, amma a game da soyayyarki san ban san menene haƙuri ba. Idan soyayyarki ta motsa mini, jina nake tamkar zuciyata za ta tsage ta fashe saboda tsabar tsananin ƙaunarki. Masoyiya, ke ce burin raina a har abadan. Kullum soyayyarki yana ƙara samun gurbi a cikin ƙofan zuciyata.